kabi kabaya Uye yekane Zamu jewazi cheto Kai kabaya Yesu zamu bi kabaya Uye yekane Zamu jewazi cheto Kuhina kai kabaya Yesu zamu bi kabaya Kai kabaya Yesu bi kabaya Komanda mu Kai kabaya Yesu zamu bi kabaya Kai kabaya sarakuna kai gaba ga yayan ka muna bin ka baya baya kai gaba ubangiji kai ne mai tsaron mu kai gaba ga yayan ka muna bin ka baya mu yayan ka ne zamu je wasi ceto kai gaba mu yayan ka muna bin ka baya mu yayan ka ne zamu je wasi ceto kai gaba mu yayan ka muna bin ka baya kai gaba Yesu bin ka baya wanda mu Kazo banza ka koma banza kai aiki a banza rayuwa in babu ceto dan uwana akwai asara fa kin zo banza ki koma banza kin yi aiki a banza rayuwa in babu ceto yar wata akwai asara fa rayuwa in babu Yesu nan wana akwai asara dan uwana rayuwa in babu ceto nan wana akwai asara kai to kai to rayuwa in babu Yesu yar wata akwai asara fa aya rayuwa in babu ceto yar wata akwai aiki banza Kiya banza kanwa Akwai asara fa Kizo banza ki kono banza Kin yi aiki ya banza yarwa Ko kai ba so ne babu kauna aikin banza Ko ka iya wakoki babu Yesu to aikin banza Idan kana rayuwa ba rayuwan zaman sarki ba Rayuwan ka a duniyan nan wata rana aikin banza Kazo banza ka koma banza kai aiki ya banza rayuwa in babu ceto dan wana to aikin banza kazo banza ka koma banza kai aiki ya banza rayuwa in babu Yesu dan wana akwai asara rayuwa in babu Yesu dan wana akwai asara aikin banza rayuwa in babu ceto dan wana akwai asara aya aya in babu Yesu yar wata akwai asara rayuwa in babu ceto dan wana akwai asara kazo banza ka koma banza kai aiki ya banza Oyo oyo akwai asara asara kai ya banza banza kai na yin babu Yesu ya mutu asara ko kana addu'a dan uwa na duniyan nan aljanu na guduwa mutane suna warkewa kana fama a duniya dare dare na ana son ka idan babu Yesu dan uwa na aikin banza kazo banza ka koma banza kai
aiki ya banza rayuwa in babu ceto dan wana akwai asara fa kin zo banza ki koma banza kin yi aiki ya banza rayuwa in babu ceto yar wata akwai asara fa rayuwa in babu yesu nan wana akwai asara dan wana rayuwa in babu ceto nan wana akwai asara kai to kai to rayuwa in babu yesu yar wata akwai asara fa aya banza kai aiki ya banza dan wa akwai asara fa kizo banza ki koma banza kin yi aiki ya banza yarwa budana rudi kan mu yan uwana a duniyan nan kabe na rudi kan ka dan uwana a duniyan nan idan ka je gun mutane kana ganin ka fi kowa idan babu yesu dan uwana aikin banza kazo banza zaka koma banza ne dan uwana idan babu yesu dan uwana aikin banza kazo banza ka koma banza kai aiki a banza rayuwa in babu ceto dan uwana akwai asara rayuwa in babu yesu dan uwana akwai asara rayuwa in babu ceto dan uwana akwai asara ayya ayya in babu yesu yar wata aikin banza ana tana zuwa me ce tun mu zai gawo yauce ne zaka tuba ne lokaci na kurewa kaje ka dauki rayuwan banza kaman duniya ba zai kare ba yauce ne zaka tuba ne lokaci na kurewa yauce ne zaka tuba ka ne ka ne duniya ne da wa yauce ne zaka tuba ne lokaci na kurewa yauce ne zaki tuba ki ne ka ne duniya ne da wa yauce ne zaki tuba ne lokaci na kurewa kaje ka dauki rayuwa kaman duniya ba zai kare ba Yo shine zaki tu
duba ki dai na cin mai taniyar wata yaushe ne zaki duba ni lokaci na kurewa yaushe ne zaki duba ki dai na kishi ne yarwata yaushe ne zaki duba ni lokaci na kurewa kin take dauki rayuwar nan kaman duniya bai karewa yaushe ne zaki duba ni lokaci na kurewa kin take dauki rayuwa kaman duniya bai karewa yaushe ne zaki duba ni lokaci na kurewa dan wana yaushe ne zaki duba ki dai na kin duniya kai lura Kaito yoshine zaki tuba ki dai na kurewa yoshine zaki tuba ni lokaci na kurewa yarwa rayuwa kaman duniya ba zai kare ba aya yoshine zaki tuba ni lokaci na kurewa rayuwa kaman duniya ba zai kare ba yoshine zaki tuba ni lokaci na kurewa Zamani ne